Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa al'ummar da ke faɗin duniya barka da wannan wata da muke ciki mai falala mai tsarki. Kamar yadda muka yi wa al'umma ko kuma mu ce kamar yadda muka yi wa 'yan mata matasan da muka je wa ziyara ranar 8 ga wata, cewa za mu koma insha Allahu ranar 15 ga wata domin mu kai musu irin abubuwan da suke da buƙata. To a yau 15 ga wata Allah ya nufe mu da komawa inda muka fara da kai ziyara gidan mai unguwar Durmin Iya, inda muka gabatar masa da kanmu da kuma dalilin zuwa mu cikin unguwarsa, inda ya ba mu shawarwari tare da yi mana fatan alkhairi da kuma tabbatar mana da cewa duk wani abu da muke da buƙata kai tsaye mu gaya masa insha Allahu zai yi mana. Sannan kuma muka je ga yaran domin ba su abin da muka kawo musu. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda za ta kasance. To assalamu alaikum. Sunana Sa'adatu Tahir Ahmad, wacce aka fi sani da Siyama, shugabar sadarwa da yaɗa labarai ta wannan ƙungiyar a jihar Kano. Kamar yadda aka sanar da kai zuwanmu, to mun ji daɗi kuma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu ba wa shugaba ta gabatar da kanta, sannan da ta gabatar da ƙungiyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Binta Muktar Shata, National Director ta Muryar Matan Arewa. Ita wannan ƙungiya tana duba da irin halaye da kuma ɗabi'u da kuma taimako, babu abin da dai ba ta yi, da kuma mu ji muryar su kansu matan. Sannan idan wani abu ya taso kamar na cikin wannan unguwar da muka je aka kira mu aka gaya mana, za mu shigo ka'in da na'in mu taimaka. Aikin mu kawai taimako muke yi. Sannan kuma mun shigo wannan ita unguwa ta Durmin Iya, mun zo mun ga ishu na yara marayu. To sai muka biyo hanyar ta ya za a yi mu taimaki su wa'annan marayun. So muka yi musu alƙawari last week cewa za mu dawo yau, kuma in muka dawo za mu dawo da abin da ya samu a hannunmu domin taimaka musu. Sannan tare da alƙawarin cewa za mu koya musu sana'a bayan sallah insha Allah, sakamakon wannan watan Ramadan da muke ciki. Za mu koya musu sana'a, sannan kuma za mu ke bibiyar su mu ga wani hali suke ciki. To amma duk abin nan da za mu yi, mun yi shi ne tare da yawunku insha Allah. Muna godiya haɗin kai da aka bamu a matsayinku na traditional leaders. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Sauran members na Muryoyin Matan Arewa kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kowace ta gabatar da kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usaina da Baran ɗan Larabawa. Ni ce social worker ta Muryar Matan Arewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sha'awa Ibrahim, program officer na ƙungiyar Muryar Matan Arewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Assalamu Muhammad, Coordinator Kano State Muryar Matan Arewa. Sunana Saudat Muktar Lawal, ni ce uwar marayu ta ƙungiyar Muryoyin Matan Arewa, kuma Deputy Treasurer ta ƙungiyar Muryoyin Matan Arewa. Sunana Jamilu Umar Yawon Durmin Iya. Ina yi wa wannan ƙungiya ta Matan Arewa barka da zuwa wannan unguwa ta mai albarka. Da farko ana gode Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba mu wannan tagomashi. Unguwar mu ta faɗo cikin wannan abu na alheri da taimakawa marayu da marasa ƙarfi, wanda wannan ƙungiya mai albarka take ƙoƙarin yi ko ta ma fara. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuma ya tsorar da abu. Ina tabbatarwa da wannan ƙungiya mai albarka cewa duk wani abu da take buƙata na gudunmawa ta wata al'umma wannan unguwa a shirye muke mu ba da shi kowane lokaci.
insha Allah, saboda irin wannan abubuwan su muka rasa muke samun gurguncewar rayuwar yan uwanmu akan ci gaba. Kuma kullum a tsaye muke wajen gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kama hanyoyin da za mu rika samun waɗannan abubuwa da kuma Allah na amsa da ana gode masa da kyau. Kuma kamar yadda bayani izo mun na koyawa mata sana'o'i daban-daban, kuma shirye muke da mu ba da gudunmawar waje ake bukata wanda za a zauna a yi wannan abubuwa, to akwai wurin da za a yi ko wanda yake shi ma jagora ne na ɗaukar jigon cigaban wannan abubuwa ta ɓangarori da dama, wanda alhamdulillah suna nan da yawa amma ba mu da uba kamar sa akan irin waɗannan abubuwan, wato mai girma magajin garin Kano. Kuma daga sanda aka sanar da ni na sanar da shi, kuma ya bani damar cewa da abin da ake da buƙatar yi to ba sai na yi mai magana ba, tunda kamar ni ne shugaban wajen da ake yin waɗannan abubuwa, waje ne wanda ya buɗe ake koyawa yara harkar kwamfuta, ake biyan kuɗin makaranta da sauran abubuwa na lafiya da komai. Wannan abu wanda yake tsaye a kansa, jiya ina sanar da shi cewa to sai ka gaya min bayan ko ne kai ne a kai, kusan da suke da buƙatar wani abu a zuwa gudanar da shi. Gaskiya mai unguwa mun ji daɗi sosai sakamakon wannan maganganun naka da ka faɗa. Mun sami goyon baya, mun sami kuma haɗin kai akan wannan tafiya da muka zo da ita. To tambayar da nake so in yi ta farko shine, za mu iya lokacin da za mu koya musu ita wannan sana'ar, za mu iya samun guri a nan ita community ɗin, keɓantaccen guri da za mu rinƙa koya musu sana'ar har mu kai ga gaci, ko kuma a nan gurin nasu inda muka je nan za mu koya musu sana'a? Shi ne wannan tambayar tawa. Sai kuma kira na a gare ku shine, waɗannan 'yan matan marayu gaskiya ya kamata a ce, duk da dai abin ne kamar yadda ka faɗa ya yi ƙaranci, ba da za a rinƙa samun irin haka to za a rage abubuwa da yawa. Gaskiya ya kamata a ɗan dinga sa ido a kan matan nan, su musamman 'yan matan nan marayu waɗanda suka rasa uwa suka rasa uba. Shin wani irin yanayi suke ciki, wace irin rayuwa suke ciki? Akwai za ka ga tunda 'yan mata ne musamman ba uwa ba uba, za su fuskanci ƙalubale a rayuwarsu, musamman ta ɓangaren ci, sha, sutura. Na farko za ka ga cewa sana'an ma in an ɗauke ta ana yin ta, za ka ga ba a samun wani achievement a sana'an nan, tunda sana'a kana yin ta kana ɗauka kana ci a cikin ka, ba za ta yi haifar da riba ba, kullum kuɗin ma za su rinƙa narkewa. To ta yaya kamata a samar musu abin da za su yi domin su dogara da kansu, domin a samu wannan barakar da take ɗan faruwa ɗan samu sauƙinta? Saboda su 'yan mata suna cikin wata rayuwa ta hatsari, sai an sa ido. To wannan hatsarin suna da iyaye a gabansu ma rayuwarsu cikin hatsari take, bare ba uwa ba uba ba masu sa ido. To kira da nake yi shine, masu unguwa a matsayinku na masu unguwa, ku sa ido akan su wa'annan 'yan mata, su zama tamkar ku ne iyayen nasu, ku ne uwarsu, ku ne ubansu. Ana samun ƙarancin, za ka ga an bar yara kowace ta je ta yi abin da ta so, ba a sa musu ido. Yawanci za ka ga cewa ma iyayen yanzu za su ce ai in mun musu magana ai ba haihuwarsu muka yi ba. To shi yasa ake samun sakamakon iyayen da, za ka ga idan ɗanka ya yi abu ma tuni ma wani ya yi hukunci ma kai uban ma baka sani ba. To idan an dawo da wannan abin da iyayen da suke, za a samu sauƙi. Gaskiya za a samu sauƙi. Da Allah, kiran da nake mai unguwa, na gani yadda ka karɓe mu, kuma yadda na karance ka, na kalle ka, na kalli fuskar ka, na san kai ɗin uba ne, kuma uban mata ne. Mata su ne abin tausayi, mata su ne masu rauni, ba su da kowa. Kamar akwai wacce ta sa ni kuka a shekarar da muka zo, cawai ita za ta yi abin da za ta yi ma ta ɗauki nauyin mahaifiyarta. Na ce Allah bai ɗora maki ba, Allah bai ɗora miki ki ɗau nauyin mahaifiyarki ba, sai dai ki a ɗau nauyinki.
to duk irin wayannan mai girma mai unguwa sai an dan sa ido. Mu kuma tunda muka zo muka ga gurin nan in Allah ya yarda insha Allah Allah ya sa mana hannu sai mun inda muka kai da ci in Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Tambayar dai nake so a ban amsa. Na farko gurin da za a dinga koyar da wannan sana'a, wurin da za a koyar kamar yadda ne bayani a baya, akwai waje wanda muke da shi mallakin shi magajin garin Kano, wanda kamar yadda na faɗa waje ne wanda yake ake koya wa mutane abubuwa da dama don ci gaban rayuwarsu musamman ma mata, wanda harkar karatu yanzu kamar wani ce ta faɗi jarabawa ta ne ko kowa ya biya mata ko namiji ko mace ba irin mata akan tattauna da magabatansu akan cewar duk wanda ya yadda yarsa za a biya mata ta ci gaba da karatu har jami'a to ta rubuta a rubuce iyayenta su rubuta sun yarda da wannan abu, shi kuma zai ɗau nauyin karatun mutum har ya gama kuma akan haka yake. Ba irin mata kawai wanda nake maimaitawa, saboda haka kofarsu a buɗe take dama shi akan wannan waje ya samu waɗanda za su shigo don taimakawa al'umma. Kamar yadda kike magana akan su marayu, duk ƙoƙarinsu ya fi ƙarfi akan wannan, mu ma kuma akan sa muke. Kamar yadda a Hausa suke cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, to shi mutum ne mai son ci gaba, mu ma kuma a haka muke. To kin ga abin ya zo daidai da daidai. To sai haka waje ba mu da matsalarsa, kuma alhamdulillah mai bi ma kun fi shi ƙarfi ko ƙarfin ya zo ɗaya ko makamancin haka. Abu ne wanda zai taimaka a cikin wannan tafiyar shi ma sosai sosai. Yawwa, abu na biyu kuma kamar yadda yake kira akan kulawa da su marayu mata, wallahi akan sa muke da gasken gaske, tunda ko mu ma ba marayun bane muna da kishi akan wannan abubuwa, mun san ko matsalolin da matan suke ciki, kuma akwai abin da mu kanmu ɗin da muke sa idan muna neman gudunmawa kamar irin wannan, tunda idan ka sa ido kana nusashe da mutum wasu abubuwan to yana son ka sama mai mafita, to kuma ga mafitar tana ta zuwa, kuma insha Allah kafin lokacin da za a zo a fara wannan abun zan yi ƙoƙari in ga na haɗa taro na su matan don wayar da su da faɗakar da su. Kamar shi daji da kuka zo tare da shi ƙanina ne kuma wakilina ne, tunda yana ɗaya daga cikin wanda muke shawarwari da shi tun kafin zama mai unguwa har ma na zama. To alhamdulillah wannan abun in Allah ya yarda ba wani abu bane, waje an same shi, kuma ita wannan faɗakarwa za mu ci gaba da yi a kowane lokaci. Sannan kuma a yau zan sake jaddada mai irin abin da muka tattauna, sannan kuma zan nemi alfarmar cewar idan zai yi kan sallah a haɗu da ku a zauna da shi a kuma tattauna. Idan bai yi kan sallah ba ko bayan sallar ne kafin a fara gudanar da komai, zan ji daɗin a ce kuma ya gan ku ya ji abubuwan da kuka zo da su, duk da ya ce ko me a ji a yi, amma zan so a yi haka. Ya kuma mu kira da wannan damar da shugabanninmu waɗanda su za su ƙarfafe mu wajen yadda za mu ci gaba da gudanar da abubuwa kamar su akan mata, tunda wani abun dole sai sun sa hannu sun sa baki, tunda wani abun kamar ana samun zaftarewa abun daga sama ko ba haka ba. Kai kana kokarin ka ga kaya abubuwa to baka da kuma wani abun da kai ne za ka yi shi da hannunka. Shugabannin nan su za su shigo ciki su ƙara taimaka mana, duk da suna iya ƙoƙarinsu, ba wanda zai ce ba sa yi. To muna yin kira da su shugabannin namu da su duba da kyau tsakani da Allah halin da su marayu suke ciki, musamman masu mata. Kamar yadda kika faɗa, wata ba uwan ma a gabanta, ballantana ta gaya mata ga yadda za a yi gazi, waɗanda suke suna da aure
wata auren nata ya mutu, wata a wasu mazajen nasu ne suka mutu suka dawo suke zaune kurin. To wannan abun gaskiya a kullum ina tashi da shi in kwana da shi, inda ake samun a ƙarin mata wanda ba su da abun yi kawai suna zaune randamar. Amma insha Allah wannan abubuwan da kuka zo da shi zai taimaka mana da gasken gaske, har wasu guraren ma su yi sha'awa su shigo ciki, ko su ma su ce ga waje da za a je a taimakawa nasu, tunda da abun ɗaya ne. Inda aka yi mana muna son abun ya faɗi da ko ina ma a samu wannan rabon. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mata masu kima, mata masu daraja. Aka ce marayu su ma 'ya'ya ne ko? To alhamdulillah Allah mun gode ma. Kamar yadda muka yi alƙawari wancan satin Asabar da ta gabata, muryar matan Arewa za mu dawo domin kawo muku wa'innan buƙatun da kuka nema. To alhamdulillah gaskiya ga su mun kawo muku yau 15 ga watan Ramadan ko? Mun kawo muku part ga su nan, ga part nan mun kawo muku ita da yawa, ita ma ga braziers din nan duk mun kawo muku, ga basilin ma duk mun kawo, akwai sabulun wanki, akwai na wanka, akwai atamfofi, akwai kuma suturu ga su duk dai abin da kuka bukata alhamdulillah mun kawo ga su. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya ba mu dama, ya ba mu arar rai da lafiya, kuma ya ba mu iko muka kawo wa'innan kaya ga su nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ku amfana da su, kuma kamar yadda muka yi alƙawari za mu kawo kayan nan ga su mun kawo, to bayan sallah za mu kuma dawowa, shi ma wani alƙawarin ne in dai Allah ya ba mu ararren za mu kuma dawowa mu koya muku wa'innan sana'o'i da muka ce domin dogaro da kai. In Allah ya yarda muna muku fatan alkhairi. Ya sunan yattawa? Salma mai kuka. To ga sababbin iyaye, ga uwan marayu nan ma da kanta ta ce sai ta zo. To alhamdulillah muna wa Allah godiya. Bisa jagorancin Darakta Hajiya Binta Muktar suka yi muku alƙawari, Allah ya ba da iko an kawo muku abin da aka yi muku alƙawari bisa yarda Allah da horewarsa. Duk wanda ya ba da gudunmuwa a ciki mu ne masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko kuma Ubangiji Allah ya ji kan mahaifanku da namu gaba ɗaya. Allah kuma ya ba ku ikon kare mutuncinku da darajarku. Ubangiji Allah ya sa ku amfani abin da aka ba ku. Kuma in Allah ya da zuwa bayan sallah da izinin Allah za a koya muku sana'a wanda za ku dogara da kanku, wanda zai ɗauki hankalinku zuwa iya abin da kuke yi a kai. Ubangiji Allah ya sa muku albarka a ciki. Allah kuma ya tsare ku, ya tsare mutuncinku. Allah ya kare ku, ya kare mutuncinku. Ala kulli halin babu maraya a rayuwa. Wani yana cikin yanayin da ya fi naku. Amma ko da yaushe idan ka tsare mutuncinka Allah zai taimake ka. Kada ka dora wa rayuwarka cewa kaga wane yayi kaza ko kuma wane yana cikin halin kaza za ka yi. Ka duba jarabtar da Allah ya yi maka. Babbar jarabta babu jarabtar da ta wuce rashin iyaye a duniya. Duk wanda ya rasa mahaifa a rayuwa ya rasa komai. Abu ɗaya ne bai rasa ba, addininsa, saboda akan shi ka tashi kuma akan shi kake. To sai kai tunanin cewa duk sanda fa ka saba wa Ubangiji, to Allah fa zai tada iyayen naka ya nuna musu wani hali kake ciki. To ya kasance duk sanda aka ci baran mahaifinka, addu'a da Allah shi albarka zai bi shi ba sabanin haka ba. Dan Allah dan Annabi, ni a matsayina na uwan marayu ina roƙonku da cewa ku kare mutuncinku, ku kauda zuciyoyinku daga wani abu na duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya halaka ce. Kun gane? Saboda haka kauda kai daga duk wani abu na cikin duniya shine ka koma ga Allah, ka roƙa wa iyayenka gafara, kai hali na gari. Kun gane? Ku kasance masu neman na kanku, ku sanya wa zuciyarku cewa za ku nemi na kanku, za ku zama wani abu. Duk wanda kuka ga ya zama wani abu ba wai iyayensa suka sa ya zama ba, abinda iyayensa suka ba sa tarbiyya da ilimi. To kai kuma in kai riko da su sai su ka zama wani abu. To ko ba ku da iyaye, da Allah ku kasance masu riko da addini da tarbiyyar da iyayenku suka dora muku, kuma ku yi koyi da mutanen kwarai. Kamar mu nan cikin mu ba wanda yake da uba a rayu. Maybe ina ga bai fi ɗaya ko biyu ba, iyayen mu sun rasu, wasu iyayensu na ƙananu, wasu na ƙananu iyayensu suka rasu. To amma tarbiyya da ilimin da aka baka da ka tsaya a kai shi ya sanya ka kai ga gaci. To a koda yaushe ya kasance duk abin da zaka yi a ce Allah ya ji kan mahaifinka, to ya fi kai a ce ɗan wane ce abin da ta bata kyauta ba. Kun gane?
dan Allah ana kare mutuncin ku, in ka tsare mutuncin ka Allah zai tsare ka, in ka kare mutuncin ka Allah zai kare ka. Babu wani abu da yake tabbatacce a duniya, abin da yake tabbatacce kawai shine komawa ga Ubangiji, amma wahala ba ta dorewa, haka kuma daɗi baya dorewa. Sannan ina kira ga mutane dan Allah dan Allah masu ƙarfi da masu wadata da duk wanda Allah ya ba, ita sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, musamman maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yake so in tashi kafaɗa da shi ranar gobe alkiyama. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah gani, ya ce ka share hawayen maraya ɗaya ya fi ka ƴanta bawa 1000. To a duniya babu abin da yafi wannan a rayuwa. Maraya ba wai abin gudu bane ba. Maza kuna da matsala kuma matasa, ba za ku duba marainiya ku aure ta ku yi mata gata ba, a sai dai ku lalata rayuwarta, ku je ku aure yar mai kuɗi ko yar mai wadata don ku samu wani abu. To wallahi ba abin da za ku samu sai lalacewa, saboda ba wai duniya kake mawa ba, gobenka. Duk abin da aka duniya ka duba yau, ka duba gobe. Goben nan kuma ba wai ta wayewar gari ba, ta inda za ka tashi. Za ka shekara 500 kana bacci a ƙasa. Tsananin rayuwar da za ka yi a duniya shekara 80 ne, me ka ci a cikin duniya? Me daɗinta? Babu wani daɗi a cikinta. Ina roƙon maza da dan Allah dan Annabi su taimaka duk inda suka ga marainiya, ko wace ce ita, su zo da gaske in aurenta za su nemi ƙungiya ko magabatanta ko wani wanda zai tallafa mata a haɗa a yi musu aure da ita. Dan Allah dan Annabi ku kiyayi lalata rayuwar marayu, saboda kuma za ku haifa, kuma iyayenku sun haifa, ƴan uwanku za su haifa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimaka muku. Ubangiji Allah ya kare ku, ya tsare ku, ya kare mutuncin ku. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifanmu da naku gaba daya. Kungiyoyi kuma da shugabanni da suka sama, su daɗi suka sani da su da zuri'ar su, dan Allah dan Annabi su cire wannan a rayuwar su, za su mutu su ma. Duka mu ba wanda yake da tabbas din zai rayu da ɗansa, babu wallahi. To abin da zaka duba, abin da kai ma dan wani in ka tafi za a yi wa naka. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya shirye ku, Allah ya ganar da wa'anda ba su gane ba, mu kuma da muke kan daidai Allah ya ƙara ɗora mu akan daidai, saboda mu ma ba daidai muke ba, masu zunubi ne. Allah ya yafe mana, Ubangiji Allah ya gafarta wa iyayenmu gaba ɗaya. Allah kuma ba mu ikon taimaka mu, ko kuma Allah ya ba ku ikon kare mutuncin ku da darajar ku. Allah ya ba ku ikon yi wa iyayenku abinda za su samu rahama Ubangiji ba azabarsa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haifi ƴaƴa mata 3, Allah ya alƙawarin cewa ya aurar da su a cikin mutuncin, sai ya musu albishir da gidan aljanna. Sai aka ce har guda 2, inji sai na Abubakar ya ce masa har 2. To saboda haka sai ku tsaya ku gani ku nawa ne a rayuwarku, me mahaifinku ya muku, ko da yaushe ka tuna laifi ko wani abu da iyaye suka maka, ka tuna alkhairin da suka maka, babban alkhairi haihuwarka da suka yi, kuma suka haife ka a cikin musulunci, kuma suka haife ka a tsaftatacciyar hanya. To sai ka gode ma Ubangiji da wannan baiwa da Allah ya maka. Allah ka rufe asiri. Iya abin da zan ce kenan, shugaba Allah ya saka miki da alkhairi, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifanki, Allah ya shirya zuriya, Allah ya dube mu. Mambobin kungiya Allah ya saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah ya bada lada. Duk wanda ya sa hannu Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu ikon yin abin da za mu yi. Allah ya dubi bayan mu, Allah ya yafi mana kurakuran mu, Allah ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Nagode, assalamu alaikum. Yan waye ne muku fatan alkhairi. Yau rana ce ranar farin ciki, domin duk wanda ya saka wani dan uwansa cikin jin daɗi, to babu wanda ya fi wannan farin ciki a rayuwa. Abinda nake so ne muku nasiha, duk abin da zan faɗa kowa ya faɗa tun wancan zuwan, sun riga sun muku nasiha, sai dai na ɗora akan wanda suka yi. Abinda nake son na ƙara jaddada muku shine ku sani cewa wannan taimako da aka yi muku, Allah ne yake son ku da rahama, shi yasa ya kawo mu gare ku don mu taimake ku. Ba muka taimake ku ba, Allah ne ya taimake ku, mu dai mun zamanto sanadi. Domin Allah yana son ku ne ya fitar da ku daga kangin da kuke ciki, shi yasa ya haɗa mu da ku don mu ɗora ku akan hanyar daidai. Kuma ku sani duk abubuwan da kuka yi tunani a da, wannan tunanin ku ne, amma ku sani duk Allah wanda ya halitta a duniya yana tare da shi, kuma ya san da zamansa. Dabba ma da take a cikin ruwa ya san ta, ballantana dan adam. Da haka ku tsarkake zuciya, ku tsarkakewa ta lillahi wa rasuli, ba wai tuba na tuban mazuru ba, tuba na tsakani da Allah. Duk abin da kuke yi a baya ku goge, ku ɗauki rayuwa ta yanzu, sabuwar rayuwa mai kyau. Ku yadda Allah ne ya halice ku, kuma ku yadda yana tare da ku, kuma ku yadda ya san dalilin da ya sa yau ku a haka, ba wai dan baya son ku ba. Wani ku a cikin ku ba ku san ma me za ku haifa nan gaba. Ƙarshen ta akwai wadda ta haifi shugaban ƙasa. To amma idan ka yi abu mara kyau,
lokacin da wannan ya zama shugaban ƙasa sai an fito tsatson mahaifiyarsa an ce me mahaifiyarsa ta aikata me mahaifiyarsa ta yi a lokacin za ku ji nasabar ku. To duk macen da ta san kanta abin da take so ta zama to mai nasaba mai kyau, mai hali mai kyau, mai tarbiyya mai kyau, wanda duk inda yake shiga a rayuwarki ba wanda ya kawo miki maganar zargi ko wani abu a cikin rayuwarki. Ki sawa a ranki cewa Allah yana tare da ki a duk inda kike. Ki sawa a ranki cewa Allah shi ya san da zaman ki kuma zai taimake ki a duk lokacin da ya so. Ba wanda yake a duniya Allah bai san da zaman sa ba. Da haka dan Allah da Annabi ku tsarkake zuciyarku. Ku tuna cewa idan yaro yana da uwa yana da uba shi ma wataran zai rasa iyayen nasa kamar yadda kuka rasa naku iyayen kuma kuma wata rana iyaye ne kuma kuma wata rana za ku haifa kuma ƴaƴanku za su zo su yi alfahari da ku kuma za su so su ce iyayensu sun aikata abu na alkhairi kuma inda suka shiga su yi alfahari da wannan al'amarin. Da haka ku ɗauka cewa kuma ƴaƴa ne waɗanda aka haifa ta hanya mai kyau. Ina fatan za ku zamanto masu alfahari da kanku. Kada ku yi tunanin wani zai taimake ku a rayuwa ta duniya in ba Allah ba. Ku yawaita istighfari. Ku yawaita istighfari duk matar da take cikin wani yanayi ko mutum ko namiji ko mace tana cikin wani yanayi ki dirmaci Allah ki ta istighfari. Kina zaune Allah zai aiko da sakon da wanda zai taimaka miki. In dai kina istighfari kina yawan ambatan Allah. Kina yawan ambatan Allah kada ki tunanin ko da kin zauna da yunwa a cikin ki. Baki ci ba baki sha ba. Ki ce wai zaki tashi ki je ki bada kanki a biya miki bukata kada ki kawo wannan a cikin ranki. Ki kawo Allah ne zai taimake ki. Kawo Allah ne zai taimake ki mu ma kuma da muka taimaka Allah ubangiji ya ƙara mana ƙarfin gwiwa taimakawa domin Allah ba dan riya ba. Allah ka ba mu ikon yi tsakanin mu da Allah. Ku kuma da muka taimaka Allah ya ba ku ikon ɗaukar nasiha da aka yi muku. Allah ya ba ku ikon tafarkin da za ku zama to hanya dodar. Alfarmar shugaba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko muna da burin insha Allah rabi makaranta ma za ku ci gaba kwanan nan. Wanda suka gama secondary school Allah ya da za a dora su akan makaranta ta gaba wanda ba su yi secondary school ba za a neman muku makarantar da za ku karasa ku mai da hankali in ku shiga cikin karatun ku kada ku yi wasa da damar da Allah ya ba ku yi karatu sosai ku kokari ma ku fi inda suke da uwa da uban karatu ku kama kanku ku mutunta kanku ku daraja kanku ku ga yadda Allah zai mutunta ku ga yadda Allah zai daraja ku kowane dan adam da ku gani idan ya buɗe muku cikin sa yana da matsala a cikin rayuwarsa amma me ya batta ne Allah ne ya jarabce shi kuma shi zai yaye masa bai kai kansa ga wani ya taimake shi ba sai Allah kuma mu ji tsoron Allah kada mu tunanin cewa wai komai shugabanni su za su yi a'a ba ruwanka da cewa wai kai wane shugaba zai taimaka kai ma abin da Allah ya taimaka maka ko danya ne ka fitar ka taimaka kana da lada a gurin Allah wani abin shugabanni ba san da shi ba amma kai da ka ji din idan Allah ya taimaka maka ya baka zuciyar taimakon to sai Allah ya ƙara taimaka maka kai ma kuma ko mutuwa kai Allah zai taimaki naka zuri'a muna fatan Allah ya sa wannan shine zaman to dariƙar ku ta dodar wadda za ku dore ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma za ku ci gaba da sawa iyayenku addu'a Allah ya musu rahama ya gafarta musu domin ba wai asaran suka tafi suka baku ba Allah ne ya kaddaro muku haka kowace ba ta so ta rabu da yarta ba ta aure da ita ba sai Allah ya rubuta dama haka za ku rayuwa kalilan ce za ku yi da su mu ma ga yanzu babu iyayen namu sun tafi kuma mune musu addu'a Allah ya musu rahama Allah ya gafarta musu gabaki da kuma dukkan wanda ya sa hannu a cikin wannan taimako ubangiji Allah ya saka mishi da gidan aljanna damuwarsa Allah ka yaye masa ita Allah ya biya shi da gidan aljanna Allah kuma ka ba mu ikon ci gaba da taimako kuma muna fata Allah ya ba ku ikon taimakon wasu a nan gaba Allah ya ba ku zuciya ku tuna yanda kuma taran aka taimaka muku kuma wata ran idan ku ga wani na cikin wani yanayi ku sa a ranku kuma ku taimake shi
To alhamdulillahi, bayan bawa yara wayannan abubuwan alkhairi da muka kawo musu, wasu daga cikinsu sun yi godiya tare da nuna farin cikinsu akan alƙawarurrukan da muka musu kuma muka cika musu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yi wa uwan marayu godiya. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya biya ta da gidan aljanna. Allah ya sa ta faka. Kuma Allah ya kai mu lokacin da za mu yi haka. Muna miƙo godiyar mu ga waɗannan mata da suka taimake mu, yadda suka taimake mu su ma Allah Ubangiji ya taimake su. Allah ya duba bayan su. Allah ya daɗa rufa musu asiri. Allah ya sa su faka. Allah ya saka musu da mafificiyar aljanna. Mun gode sosai. Sannan kuma shugaba Hajiya Binta Muktar Shata ta ƙara yi musu alƙawari na cewa bayan sallah in Allah ya yarda za ta zo tare da mutanenta domin a koya musu sana'ar da za su dogara da kansu, domin babu wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyarka a kullum sai Allah. Don haka ta yi alƙawarin za ta dawo ta koya musu sana'a, ta nuna musu yadda za su siyar domin su dogara da kansu. Allah Ubangiji ya ba ta ikon yi. Sannan kuma muna kira ga al'umma waɗanda suke kallon mu, idan har da dama ga nambar wayanmu da za su neme mu domin su taimaka wa waɗannan yara. Sunana Sa'adatu Dahir Ahmad, wacce aka fi sani da Siyama, shugabar sadarwa da kuma yaɗa labarai ta wannan ƙungiya Muryar Matan Arewa.